dan Musa mai Allah, dan Musa mai Muhammadu Rasulullahi. Wasu sun ce wai ka taɓa sunnar manzon Allah. Alhali dukkanin shehunnansu da malamansu ba wanda ya ɗabbaka sunna kamar ka dan Musa. Wa ya taɓa aurar da mata ƙwaya 5,000 in ba kai ba. Dan Musa ka zama kan ɗaki ture ka sai an taru, billahi azimu dan Musa mu ba mu bi ka don mu tsaya ba. Kwankwasiya yanzu muka fara kuma yanzu muke son ka kuma wallahi. Ni ne bazalla daga nan kasar Germany. To malamai, ku ne lokacin da abu ya faru na tuntuɓan harshe kuka dinka ihu a garin Kano, an taɓa sunnar, an taɓa gemu, an taɓa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi nan gemun na ai baiwa ne. Musulmi da wanda ba musulmi ba, in dai Allah ya nufa za ka yi gemu sai ka yi. Dabba ma take gemu, ballantana dan adam. Gemun wani dan adam din abin da zai shuka, dan akuya ma zai shuka shi. Sai mu ga yanzu me za ku ce. An zo an zub da jinin bayin Allah, mu ji kuma yanzu me za ku zo ku ce, mu ji wa zai kare wannan ta'addancin da rashin imanin da aka yi bayin Allah saboda biyan bukatun wasu, saboda cin amana. Kun zo an taɓa gemu, an taɓa gemu, to yau gashi nan an zub da jinin mumini. Na tabbata kuma jinin mumini ya fi ɗakin Ka'aba ma, ba ma a wajena ba, har a gurin Allah. Kuma da gemu da jinin mumini wanne ne ya fi a wajen Allah? Ku ne malamai, ku nake tambaya, ku nake so ku ban amsa. Duk malamin da kuma yake da hannu a wannan ta'addancin, ya goyi baya a wannan ta'addancin, Allah ka tona mai asiri.